da fari ta ɗauki cikinka, cikin tsanani da wahala ta raine shi har tsawon watanni 9. A kowane wata akwai kwana 30 sau 9 har da hawa. A lokacin da take naƙuda ba ta da tabbacin za ta rayu, amma duk da haka nishi take tana gunji domin ta kawo ka duniya. Ta ƙaunace ka tun kafin ta san kai menene, namiji ne ko mace, ake abin da ta Na ɗauka wahalan ta ƙare daga nan, amma a'a, wasa farin girki, daga nan ne ma wahalan ta soma. Domin a yayin da kowa yake bacci kai sai kai ta kuka babu dalili, kuma baka iya magana ba balle a ji damuwanka. Shi yasa ita ma sai ta tashi, tana mai rarrashin ka, tana jijjiga ka. Idan ka tashi kashi ko fitsari baka magana, kawai sai dai ka tsula a duk inda ka ga dama. Wannan matan ita ce take gyarawa. Yayin tafiya kana tatata, kakan yi tuntuɓe har ka kai ƙasa. Wannan matan ita ce take ɗago ka ta kakkaɓe maka jikinka, ta lallashe ka da hannu. Ƙiriniya da ɓanna babu irin wanda baka yi ba, amma wannan matan ta ƙaunace ka, ta kula da kai, ta baka tarbiyya. Yau wannan matan ne kake fifita matarka a kanta? Yau wannan matan ne kake ɗaɗɗaga murya a kan nata? Yau wannan matan ne take cewa ka ce a'a? To idan ba za ka ji tsoron Allah ba, ka zama ɗa mai lissafi mana. Yaya za ka ceci hannun da ke baka abinci? The pains of giving birth to you is equivalent to when one bones getting fractured at the same time. Raɗaɗin naƙuda daidai yake da ƙasusuwa guda 21 suke kararewa a lokaci guda. Ka zama ɗa mai lissafi, ka samu tausayi ko da ɗigo ɗaya ne a cikin zuciyarka. Amma idan har kana kallon wannan bidiyon lokaci bai ƙure ba, akwai lokacin gyarawa, matuƙar mahaifiyanka tana raye, to ka nemi salama da zaman lafiya da ita. Ta hakan ne kawai za ka iya cin nasara. Bar ganin kana samu ko kuma kana cikin wadata. Lallai ƙarshe shi ne abin gudu. Kamar yadda masu iya magana suka ce, ba faɗa da malam ba. Sadiq Gentle Motivation.